Jama'a barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda muka saba kawo muku labarurruka mabambanta. To a yau mun kawo muku labari ne ta yadda aka shiga kotu aka yankewa Malam Abdul Jabbar hukunci. Wannan shine kadin zancen. Kafin mu shiga cikin labarin kai tsaye, na Allah da Annabi idan wannan shine shiganka na farko YouTube channel da mu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar karrawa ta yadda zaran labari ya samu zai ishe ka cikin gaggawa. Idan kuma ka daɗe da danna waɗannan abubuwa guda biyu da muka faɗa sai ka danna alamar like akan bidiyon da muka ɗora maka. Kamar yadda muka sani mutanen cikin duniya mabambanta ne, kowa dai da akwai tsagin da ya ɗauka, ma'ana wato da akwai ɓangaren da yake so cikin wannan tafiya. Tafiyar ta kasance ga baki ɗaya dai duk ta musulunci ce, to amma kowa da akwai ɓangaren da yake yi, wanda in suka ce ya yi zai yi, in suka ce ya bari zai bari. Sakamakon shiga kotun da aka yi hukuncin da aka yi, to waɗansu daga cikin mutane sun yi farin ciki, waɗansu kuma sun yi baƙin ciki. Ita dama rayuwa haka take, ba kullum ake samun farin ciki. To labarin kuna jin shi kai tsaye ne a wannan tasha ta mai albarka wato Real Amir TV. Ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda labarin da zarar ya sauka za ku ji. An shiga da Malam Abdul Jabbar kotu ne a yayin da kotu ta cika makil da akwai magoya ba da akwai makiya. Sakamakon ganin haka Malam Abdul Jabbar ya buɗe baki ya faɗa kotu da sauri ta yanke mai hukunci cikin gaggawa, saboda shi ba zai damu da hukuncin da za a yanke mai ba sakamakon ya san ba laifin da yi. Jin haka ke da wuya mutanen Abdul Jabbar suka yi saranda. Daga bisani baya sun yi tunani suka gano cewa to ai Imamu Alima radiyallahu ta'ala anhu haka aka yi mai, sakamakon haka su ma sun mai da hukuncin da aka Abdul Jabbar ba a bakin komai ba, shi ma jihadi ne. Wannan tasha ta mai albarka tana nan tana ƙara bibiyan muku ainihin labarin da ta za a kara a zaga.